amma fahimtar nashi wato ainihin yafi wahala amma ina so ki fahimta domin ki dan sami tasiri dan ki san yanda zaki bi mai gidan da ki naga kamar yana dan tsanani sai ana dan miso wasu ɗan dabarbaru wato abin da nake so dai ki gane yanzu la an ji sai wato Allah ya zan da kai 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 Allah ya kai baki mun karatun ba amma dai wato ainihin ba da yiwuwa insha Allah ina ganin nan dan garmaro gobe to insha Allah to sai ka sai gobe insha Allah insha Allah sai hen le da ga take kai salamu alaikum salamu alaikum me gida yana nake a waje kuma ka ai kuwa ai karatu ya yi nake na tace ni kike jira mu sai kina kai nake masha Allah masha Allah ya karatu yake aha masha Allah masha Allah masha Allah amarya a ce da akwashi karatun da arewa sai akwasa mun tun da arewa yake malamin nan jarumi ne kai wannan malamin jarumi ai na ga miki to din da ni daga alif ba wannan zakin nan an fas alaka sau alaka ga malan dan Allah ya kawo to ga malan ana ta ana magana ka siga ka da ai karatu na kyau malan tun da Allahu akbar. Shin kace wannan tafan shi yake yau? Aiku Allahu akbar. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. An karaba kallon mallam. Yau barka da yin. Yauwa, bismillah ga waje ka zauna. Yauwa riya, yauwa. Ai mallam Allahu akbar. Sanin da zuwa mallam. Yauwa. Yau bari ai ga amaryan da ai an samu abin da ake so kai Allah Allah ga mata Allah ke yau bari ni bari zo kuma bakin fama ba tana a cigaba da karatu yau ba yau bari ni bari fita yau bari insha Allah yau za ni wannan shi ne tsibe ne karatu wato wannan style ne yayi mai 40 ne biya Ya ai kai sauka. Ka sauka. Da
عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. Kita pergi dah. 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 Kita pergi dah.